hankali. Yawwa tsaya haka, tsaya. Rike min kyamaran a haka. Ruwanki yana cikin roba na jakanki? Yana ina. Okay. Yana can. Kana kallanta tana kallon ka. Babban rika samun su siyu din su biyu kowa na kallon kowa. Bana a kare sa su. Babba da mu tana yadda za ta mata ruwan a jakanta. Na Allah ka kusa shi dariya ku yi abin da ya kamata mana. An sa miki ruwa. Za ki ɗauki wannan hannun ki nan sai ki ɗan ɗau ruwan haka. Ki ɗan rike shi da wancan hannun ki kwance shi sai ki ɗan sa mai kaɗan a bakin shi. Hankalinka kawai na kanta kai din me zai faru. Ka ɗan sha ruwan kaɗan miro sha kaɗan. Wannan bidiyon naka ne wallahi. Yawa, ba mu ɗan ɗaga shi sai ka tashi kai kuma ɗaga shi. Yawa. Miro za ka karkada jikinka. Ɗauke mana shotin babba, ɗauke mana shotin saboda ɗauki fulawa.